Shin Gmail ɗinka yana ɓata ma rai? Kar ku damu. Ku marmatso in nuna muku hanyoyi guda 5 masu sauƙi da za su sa akwatin saƙonku ya yi ladabi. Na farko, undo send. Ka taɓa aika email sai nan da nan ka gane ka yi kuskure, kamar ka rubuta dear sir wato ko da R guda 2? Kar ka damu. Ka je settings, sai ka je see all settings. In ka duba ta hannun hagu akwai inda za ka ga undo send. Za ka iya saita shi har sakanni 30 da za ka iya janye saƙonka kafin ya tsere. Na biyu, schedule send. Kada ka zama mai aika saƙonni ƙarfe 12 dare. Gmail yana baka damar tsara lokaci. In ka buɗe shafin haɗa sabon email, ka danna ƙaramin kibiyar da ke kusa da send. Ka zaɓi lokacin da ya dace, kamar ranar Litinin ƙarfe 8 na safe. Lokacin ka san oganka zai duba email. Wannan zai baka kima kuma baka wahala ba. Na uku, filters and labels. Wannan kamar tsaftace gida ne. Ka je settings, sai ka je see all settings. Sai ka nemi inda aka rubuta filter and blocked addresses. Ka danna create new filter. Misali, ka rubuta Jumia a wajen from. Ka zaɓi skip inbox da kuma apply label. Sai ka je new label. Sai ka sa mishi sunan da ya dace. Daga nan duk saƙon Jumia zai tafi kai tsaye ads. Kamar ka sa Gmail aikin gyara ma gida. Na 4, confidential mode. Idan za ka aika wani sirri, wannan shine hanya. Lokacin rubuta saƙo, danna ƙaramar alamar ƙwado da agogo a ƙasa. Ka saita lokacin ƙarewa, sati 1 har zuwa shekara 5. Kana iya sa passcode idan kana so. Wannan yana hana wanda ka aika ma saƙo ya tura shi gaba, ko ya kwafe, ko ya sauke file ɗin. Na ƙarshe, search operators. Maimakon ka yi ta cigiya cikin inbox ɗinka, ka zo search bar ɗinka wanda za ka gan shi a sama. Sai ka rubuta daga wanda saƙon yake, da kuma ko email ɗin yana da attachment. Gmail zai hidda daidai saƙon da kake nema a cikin 'yan daƙiƙoƙi ƙalilan, ba safaɗamarwa ba ɓata lokaci. Ga su nan hanyoyi 5 da Gmail zai hana ka ɓata lokaci da ɓacin rai. Undo send, scheduled send, filters and labels, confidential mode, da search operators. Ku gwada ɗaya yau. Mako na gaba zan nuna muku yadda za ku ƙirƙiri sa hannu mai kyau a email ɗinku, wato ko signature. Fasaha a sauƙaƙe tare da Malamar Tech. Na gode.